kuwa kana tunanin mu ci gaba da zama a hotel ɗin nan? Ga sauro ga menene wani ƙazamin hotel? Mu ci gaba da ɓuya? Yanzu kuma ka gama ce mun cewa yaranka sun kasa yin aikin. Me zai hana ka bari cewa in shiga cikin garin? In binciko duk wani bayanan da ya kamata mu sani. Ba wai mu ci gaba da ɓuya ba. Zi kenan. Kar ki manta wannan hotel ɗin. Hotel ɗin da duk garin nan ya fi kowanne. Kuma na fi samun nutsuwa. Hankali na ya fi kwanciya a wannan hotel ɗin. Kuma maganar yaran nan da kike yi. Ba wai ba za mu iya fita da kanmu ba ne, amma kar ki manta fa ke baƙuwa ce. Idan na baki kika fita, za a iya samun matsala. Za a iya samun wasu su ringa bibiyar ki. Kin ji dalilin da yasa? Babu komai. Zan yi tunani. Ka ce za mu yi magana, kuma na ka tashi ka juya baya. Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki. Amma na kasa gaya miki. Da a cikin san irin san da nake miki. Da tun da wuri da ke kin nuna min kina sona. Duk da cewa kuna soyayya da Habib. Hakan ba zai hana na yi soyayya da ke ba. Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Kuma ina so ki so ni. Domin shi Habib ai yana prison a ɓoye. Kuma babu ranar fitowarsa. To da haka ina so ki so ni. To, na yadda za mu yi soyayya da kai, amma ina da sharaɗi. Sharaɗin shi ne ina da tsananin kishi. Ba na so in je in faɗa soyayya da kai, a ce wata matsala ta faru. In dai har kuma hakan ta kasance, ba za ta mana kyau ba. Zi, da a ce kin san irin kishin da nake da shi, to ba za ki so gaya min wannan maganar ba. Domin akwai lokacin da na faɗa wata muguwar soyayya, na tsinduma a cikin kogin soyayya. Akwai wani yaro da ya shige min hanci da kudundune. Kawai in gaya miki. To ina yini? Au, ina wuni? Sai nan roƙe ki kenan sannan zaki gaishe ni. Ka yi haƙuri, dama ina da niyyar gaishe ka. Kawai kin banna a tsaye, ba tabarma ba kujera. Wannan shine masaukin bakin? Ce min ka yi fa a hanya kake. Daga ka zo, za mu gaisa sai ka wuce. Amma kin sani, kulawa na daga cikin shika-shikan soyayya guda 5. Amma me isa ko guda ɗaya ba na samu a gurinki? Kama daina jin haushi akan haka. Ka daina ƙorafi akan haka, kai ma ka san komai. Ok, gaskiya ce ta zama ƙorafi? Ke ba kya buƙatar a gaya miki gaskiya kenan, a yi miki gyara. Faisal, kalaman soyayya da tarairaya budurwa ke buƙata ba yawan ƙorafe-ƙorafe ba. Ka sani cewa duk ƙauyen nan kai nake so, ina ƙaunar ka. Da kai na shirya yin rayuwa har abada. Tarairaya? Ni za ki gaya wa tarairaya? Asali ma fa ni ɗan dagacin garin nan ne. Kuma daɗin daɗawa babana shine mai kuɗin karkaran nan gaba ɗaya. Wace irin tarairaya ce ban gani ba? Ba irin wani tarairaya da ban gani ba. Kawai ki dai ki ce min hankalinki kawai yana kan samarinki na birni. Tunda haka kika zaɓi rayuwarki. Ba damuwa ni kin ga tafiya ta. Ya Idi ya kake? Ban san ya nake ba.
Ban gane baka san yaya kake ba. Ai ba zan taɓa sanin ya nake ba. Musamman ma idan na rasa murmushin kyakkyawar fuska kamar ki. Yaya Idi kenan. Wallahi kana da barkwanci. Ke kuma kina shiga rai kamar sigari. Taba sigari? Ka rasa da me za ka haɗa ni sai da kayan maye? Sigari ba ta sa maye. Sai dai kawai ɗebe kewar murmushi ga wanda ya rasa kyakkyawar fuska yarki. To na gode. Karki damu. Kawai wani sirri da nake ɓoye da shi ne na tsawon lokaci. Allah sarki, me shi? Tsoro da fargaba sun hana ni na gaya wa kowa. Ina neman shawararki yar uwa. Ya zan yi? Ka zama jarumi. Ba wani abu a duniya da zai sa ya faru. Kuma babu wanda ya isa ya hana shi faruwa. To da wannan tunanin nake so ka yaƙi rauninka. Ka faɗi abin da yake zuciyarka kawai. Mace mai kamar maza, murmushinki da kalamanki suna ƙara min ƙwarin gwiwa. Samira nakan iya tarwatsa taro. Idan ne kallo kuma, hararata kuma kan iya firgita maza. Ba na shakka iya shiga da fita duk inda na ga dama. Amma ke kaɗai ce kike canja min akalata. Kina iya canja min ra'ayina. Na gode yar uwata. Yaya Idi kenan. Ina jin daɗin kasancewarka yaya kuma abokin shawara a gare ni. Musamman lokacin da na shiga matsala, ina jin daɗin kalamai daga gare ka. Sai dai kawai abu ɗaya ne ya rage ni. Menene shi? Hana ka shaye-shaye. Kullum ina mai yi maka addu'a Allah ya raba ka da wannan shaye-shaye. Kuma ina roƙonka don Allah ka daure ka daina. Ka san darajar ka fa ta fi haka. Amma shaye-shayen shi ya rage maka matsayin da ya kamata a ce ka kai. Ka san yadda na yi kewarka kuwa? Kika kewata ko ne kewaki? To wallahi baki san kai da fa yau ban ganki din nan ba ko? Ni bacci ma ba zan iya ba. Kin san ainihin da kika banni a ranar ne? Ni ma jiya bacci gagara na yi, musamman da ka yi fushi ka tafi ka banni. Ni ban san da wani yare kake so in yi maka bayanin soyayyen da nake yi maka ka fahimta ba. Kai ka sani ba ni da wani sai kai. Ni za ki wayo kenan. A Devi, na fi gane wayenki. Wallahi na gane wayenki, ba za ki yi min wayo ba. Ba wani wayo fa. Kai ma ka san ina son ka. Yaya Idi. Ki waye wannan? Shi ne wanda nake faɗa maka an yi magana za a turo kuɗi. Okay. Wannan kuma wani? Wannan ai ɗan uwana ne kuma yayana ne. To Allah shi. To. Wato ranar da wayo zaki mu ko? Ba wani wayo. Yanzu mata kenan. Ku mata dama in dai ba a ku nuna ran mutum ya nuna ran shi ya ɓaci ba za ka iya rarrashin shi ba. A ba dai ka san yadda na yi farin ciki kuwa. Allah. Sosai ma. Baki kai ni ba baby. Baki kai ni ba. Allah baki kai ni ba. Ke ki je inda tana kiranki. Bari in taho. To ba da mu. Baby ina nan ina jiran ki ba da Allah ki fito da wuri. Kai waye ka nan gurin? Ke ita din bata gaya ma ni waye ba ni? Haka kace ko? Haka na ce. In kana da magana kai ko? Ba shi kenan ba. Wannan bata ma fito ba gashi har yanzu ma. Wallahi. To.
Me kake cewa? Ni ba ta haka na zo ba dan Allah, me kake son wasa da karfe haka? Ni duk wasan da zamu yi ba na son wasa da karfe. Kai, ware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka anan. Sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na dana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar. Wallahi sai na kashe shi. Kwarai ma kuwa. Kin ji abin da ya faru. Gaskiya ne. To don haka, in dai maganar kishi ce, kin san na fi ki. Hello, Fish. Eh? Me ya faru? Habib ne ya fito. Habib ya fito? Kware kuwa, Habib ya fito. Kina ina? Fito, fito. Fito. Inna lillahi, lafiya? Tun da kika ji na ce ki fito akwai matsala. Sa takalmin ki ina mayafi. Me yake faruwa? Tun da kika ji na ce ki fito akwai matsala. Mayafin ki, sauri dauko mayafin ki. Wai me yake faruwa ne? Tun da kika ji na ce ki fito, to tabbas akwai gagarumin matsala. Wace irin matsala kenan? Ki fito mu tafi idi ne ya zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ya Allah. Ya Allah, wai me nayi ne? Ya Allah, me nayi wannan kaddara take ta bibiyar rayuwata? Ya Allah. Tafi ba sauran lokaci ki zo. Da kaɗacin gauta gora a baki zai fafan. Kin ga nan? Ki bi ta nan ki tafi da gudu. Zai kai ki titi. Ki tafi ki sauri. Ki sauri. Idan da yayi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba. Wai menai ne, menai ne, menai ne ni. Wai menai ne na ga mutane na guduna. Ya aka kin ganta? Ban ganta ba. Yana da kyakkyawan information cewa yarinyar nan ta zo garin nan. Kuma ke kika bata gurin zama. Da haka in har baki fito da ita ba akwai babban matsala. Na gaya miki.
Wallahi sharri kawai ake so a yi min. Ana so a haɗa ni da kai ne, amma ba wata yarinya da na kawo gidan nan. Za ki fito da ita ko ba za ki fito da ita ba? Me yayi zafi haka? Dakata. Rabu da ita. In ta fito da ita, in ma bata fito da ita ba kanta. Na san yadda zo mu ci. Komai yayi farko da tsakiya sannan da ƙarshe, kowa yayi barci da sanni sai yayi tashi, da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe, hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe, idan da yayi kuka zuciya ce ke rarrashi, kwanar garin nisa to makaho bai gane ba. Wai menene ni, wai menene na ga mutane na guduna.